Ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora. Amara ne dan wake. 1 2 3 4 5 6. Ini na takwas. After zufa mara ne dan wake. 1 2 3 4 5 6 7. Kana lihat? Ini ina da shida. After zufa mara dan wake. Kai, ba ci ba, a sake. An sufa mara ne dan wake. Antas, dole da kai. Ina da biyar. Antas su, muje, kana da na. Ni ina da shida. Antas sufa mara ne dan wake. Mace ba. Antas sufa mara ne dan wake. Mace shida ta shida. Ka kusa, samu je. Ina da biyu. Kana da biyu. Ni ina da uku. An ta zuwa amma ruwan dan wake. Ai! Kuma, ka daure da kai. Ina da biyu. Kana da biyu? Eh, ni kuma ina da uku. Da zuwa mara ruwan dan wake. Ajiwa. Ai abin da ya wuce ya wuce. Ba ni wallahi ga abin da ya wuce ya wuce. Ai ba haka baka tudu ka bakan jaki ba. Hakan nan to abin ya riga ya wuce. Je ina da uku. To ni ina da biyu ne kuma. An sufa mara da wani dan wake. Ku danna mana subscribing kana ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora za ku dinga jin sababbin shirye-shirye mu. Mun gode da kallon mu.